da suka yi wannan bayanin cewa yawan sallah tunda Allah ce wasta'inu bis sabr wa sa idza hazabahu al-amru qama ila sala waji ila qurrati aini fi sala idan matsala ta yawa tsakaninku da mace kawai tashi ku yi sallah ka karanta bakara da ali imrana wai qiyamul layli rahimallahu ka gani rahimallahu Allah ya ji wadansu ayoyi da shi bakara ko bakara yawa bakara gaba ɗaya ma akwai ta ayi ai shi da so ake gaba ɗaya daren tunda na rigima ne a tashi to shikenan yanzu tunda mun kasa fahimta juna da ke mu tashi mu koma ga Allah tashi ke alwala mi sallah za mu doguwar sallah a ruku'u da sujada ki ga Allah duk abin da yake dami ni ma zan gaya masa halas an gaji kawai ana yin asuba kowa ya je ta bacci kaga tun aka kwana uku a jere aka yi wannan mai doguwar sai kuma a koma normal sai shi dan su burgida yau tuni za su tattara ina suna sun ga cewa idan matsala ta taso ana kaiwa Allah to za su tashi daga gida amma mutum ya je zauna ya dauko calculator yana lissafi in rubuta saki ko in dakata in na sake ta ya zan yi ya ƴaƴanta ya kudinta ya waye duk wannan ba zai wara matsala ba kawai ka tashi ka kama sallah kawai sai ka ga abin ya ware to wannan sallah Abdullahi dan Mas'ud ya ce masa maganin soyayya ne